Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Matasan Nijar maza da mata, ina yi muku jinjina ta musamman. Yan uwa, kuna tare da shugaban matasa Abba Khalid. Ina yi muku fatan alkhairi. Na hutu daga Sabaha Junub kilo 1000 daga babban birnin Libya, na tahi yin wasu harkoki sakamakon kama mutanenmu da aka yi a nan Libya. Gani nan yanzu ina kusa da ban wuce metir 10 ba tsakanina da ambassador ta Nijar, safara ta Nijar. Zan shiga in tattauna da mai gida in ji menene sababin kamun, sannan kamun duka Libya ne, faɗin Libya za a yi kamun ko kuma nan Libya ne kadai, nan Tripoli ne kadai, sannan nan Trablus ne za a yi kamun ko ina, ko kuma unguwar da aka yi kamun kadai, sannan kuma ba 'yan Nijar bane kadai aka kama. Ina so in tattauna in ji menene mafita akan wannan matsala. Sannan matasa, ina neman uzuri a wurin ku dan Allah, ban da kira. Muna hau da lambobin mu na WhatsApp, ban da kira ko kira ta WhatsApp ko ta wannan. Kai hakuri in ka turo bokal ko kwana nawa zai yi, kai hakuri ya mu baka amsa, saboda mi ba kai kadai bane, miliyoyin mutane ne suke bibiyan mu. Sakamakon kirayen da kuke, ina sakkare wayata, ina rihewa kwadugon da nike, sana'ata da nike yi tare da mai gidana, saboda yana nema na bai samu na, yana so ya tsaida ni daga aikin da nike. Kenan kun ga za ku sani asara, kenan kun ga za a tsaida ni daga aiki. Dan Allah, ban da kira matasa, kiran da kuke bani son kira, ku neme ni ta WhatsApp. In muka samu dama muka saurara, za mu ba ku amsa. Sannan ku sani, ni ba ni huddo mutane daga gidan kaso, sai dai in ba da shawara. Yanzu ma wurin mai gida ne zan taya mu tattauna. Yawwa, ni dan fafutuka ne mai zaman kanshi, amma ina da sana'ata na fenti da nike na kwadugo wanda nike ci da iyalina. Sannan ni ne shugaban matasa dan fafutuka mai zaman kanshi, ina cikin kungiyoyi daban-daban. Ba biya na suke bai, jajircewa ta yasa suka dauke ni, suka karrama ni. Saboda haka ku karrama ni, ku girmama dokoki na. Ban na son kira, dan Allah ku yi hakuri. Ku dauki lambobi na, amma kar ku yi kira na, ku neme ni ta WhatsApp. In na samu dama zan ba ku amsa. Sannan jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Sannan muna bincike akan abin da ya faru na ƴan uwanmu da suka rasu a Nijar. Insha Allah ku yi hakuri. Sannan kuma matsalar da ya faru a Gabon, ana amsar kuɗin ƴan uwanmu, ana wani matsala, ina sane da ita, ina cikin bincike akan wannan abun. Duka ina bincike. In Allah yarda, ina muku fatan alkhairi. Allah ya kare matasan Nijar. Allah ya kare matasan Nijar. Allah ya kare matasan Nijar. Allah ya kiyaye ku insha Allah. Barra. Anda shanta ba miya. Jinjina ta musamman ga matasan Nijar. Ku neme mu ta WhatsApp bisa lambobin mu, ban da kira. Ga nan zan shiga safara, zan shiga ambassade in ga mai gida mu tattauna.